musamman shugaban Faransa alaihi mutatabi'a. Allah ka la'anci shugaban Faransa Emmanuel Macron, ya zo ya yi ɓatanci, ya ba da lasisi a yi zanen ɓatanci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya faru kamar yadda kafafen yada bayanai suka yada shine wani yaro ne a cikin aji ya zo ana karantar da shi, malaminsu sai ya shigo da zane na drawing na ɓatanci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya zo aji da nufin zai ci mutuncin manzan Allah, ya dinga faɗin maganganu marasa daɗi, ya dinga maganganu waɗanda suke na harbati, ya dinga maganganu na cin zarafi. Wannan yaro tsabaragen imani da taƙawa da jin tsoron Allah da san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ji ba zai iya haƙuri yana ji ana cin mutuncin manzan Allah ba, don haka ya yi kukan kura, ya yi tsalle, ya yi madaƙolo, ya yi kutufo, ya jakumi wannan kafiri, ya danna mishi wuƙa ya kashe shi. Wannan kuma shine dama hukuncinsa. Karanta littafin asarimul maslul ala shatimin rasul na al-imam ibn taymiyyah al-harrani. Yace duk mutumin da ya zagi manzan Allah ko ya ci mutuncin manzan Allah, yace ko ya tuba yayi istighfari, yace ba za a bar shi ba sai an kai shi lahira. Idan ya ga dama Allah ya yafe masa tunda bawansa ne, in ya ga dama ya dadna shi a cikin wutar jahannama. Amma hukuncinsa a nan duniya sai an kashe shi, an ji al-imam ibn taymiyyah al-harrani. Yace kuma wannan ita ce fatawar Maliku, ita ce fatawar Shafi'i, ita ce fatawar Ahmad, ita ce fatawar Imam Layth bin Sa'ad, da ita ce fatawar Auza'i da duk manya-manyan malaman duniya. Yace gaba ɗaya sun haɗu akan cewa duk mutumin da ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa ne. To wannan yaro bayan da ya kashe shi sai ya fita da gudu, ya bar cikin aji, ya fita daga filin makaranta zai tafi. Aka bihi da gudu za a kama shi, ba a same shi ba. Jami'an tsaro da suke cikin makarantar suka fitar da bindiga suka harbe shi. Muna roƙon Allah wannan yaro Allah ya haɗa shi da manzon Allah a gobe kiyama. Da mu da shi Allah ya haɗa mu da shi a fadar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka shugaban ƙasar Faransa alaihi la'ainullahi almutatabi'a almutataliya sai ya fito ya bada sanarwar cewa ya bada oda jaridu da mujallu da dukkanin wani kafafen yada bayanai na zamani ko na talabijin ko masu rubuce-rubuce su yi drawing ɗin ɓatanci ga annabi Muhammad, su raba ko ina a manna a duk gaba ɗaya ƙasar Faransa gaba ɗaya. Allah ka tsine wa shugaban Faransa Emmanuel Macron. Wannan shugaba da ya wannan wulaƙanci, ya Allah ka nuna misali a kayan shi, Allah ka nuna kwatankwaci a kansa, ya Allah kar ka sake bashi dama ya ci mutuncin manzon Allah. Waɗanda duk suka shiga wannan da'awa, suka shiga wannan aiki, suka shiga wannan taɓargaza ta cin mutuncin manzon Allah, Allah kada ka basu, Allah ka ɗau mataki a kayansu. Musulman Faransa Allah ya tsare ku, amma kafiran Faransa Allah ya ragargaza su gabaki ɗaya. Duk wanda ya bada wannan gudunmawa domin a ci mutuncin manzon Allah, muna roƙon Allah kada Allah ya bar shi sai ya ɗau mataki a kayan shi. Saboda haka wannan mutum ya fito ya bada wannan sanarwa, alhamdulillahi rabbil alamina. Kowa ya ga abubuwan da suka faru a kafofin yada bayanai na zamani, da yadda kasashen duniya Allah ya sakawa Mr. Erdogan, shugaban kasar Turkiya. Wannan mutum muna addu'a Allah ya kara masa lafiya da imani. Yanzu shi kadai ne shugaba a kasan a duniya da ya saura wanda duk abin da aka yi wa musulunci sai ya fito ya yi martani. A yanzu maganar da muke yi yana shirye-shiryen maka kasar Faransa a kotu sai ya kwato mutuncin manzan Allah da ta ci. Allah ya taimake shi akan wannan aiki. Lokacin da aka karkashe mutane a Rohingya, shine kadai ya fito a duk shugabannin musulmi na duniya ya kalubalanci wannan abu, kuma ya dauki wannan kasa ta Rohingya ya maka ta a majalisar ɗinkin duniya, yace wallahi sai an kwato haƙƙin jinin musulmi da aka zubar a Rohingya. Da haka wannan shugaba Erdogan muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Duk wani wanda yake taimakawa wajen kwato haƙƙin musulunci da annabi Muhammad, Allah maɗaukakin sarki ka taimake shi a duk inda yake a duniya. Saboda haka ƴan uwa, kiran da muke yi na farko, ba wanda aka saka shi ya je ya taɓa wani ko kuma ya zubar da jinin wani ko ya tada hankalin wani ko wani a makamancin haka. Amma alal aƙalli ko kalma biyu ka yi rubutu ka la'anci duk waɗanda suka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda wannan mas'ala ta musulmi ne na duniya gabaki daya, amma kuma ba lasisi ne ta tada hankalin waɗanda basu ji ba basu gani ba. Saboda haka ba a yadda ba mu lamunta ba, amma muna cike da kyama da bakin ciki da damuwa da la'ana
ga dukkanin waɗanda suka taru suka ci mutuncin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka kowa ya zauna lafiya da ɗan uwan shi, kowa ya zauna lafiya da abokan zamansa, kowa ya zauna lafiya da duk wanda yake tare da shi, musulmi ko ba musulmi ba. Mu Allah bai ce mu tsokani wani ko mu tsokani addinin wani ba. Duniya idan ta tsokana addini to za mu fito mu bayyana wannan tsokana ce kuma ba za mu yafe ba. Amma babu wanda musulunci ya ba shi dama ya je ya taba mutuncin wani ko kuma ya taba dukiyar wani ko ya taba al'amarin wani. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi kowa ya kwantar da hankalinsa. Tattalin arzikin Faransa kaɗai da ya taba a wannan satin ya ihe su bala'i. Inda a ce mu musulmi muna da kishi, muna da haɗin kai, wallahi babu wanda zai ƙara sayan kayan Faransa ko ƙwaya ɗaya ne. Ko da ku a ce idan baka ci wannan kayan ko kai amfani da shi ba za ka mutu, wallahi za ka gwamnati gara ka mutu akan ka sake yin amfani da kayan Faransa. Amma da ke mutanen mu ba su da kishi, ba sa kishin annabinsu, ba sa kishin manzansu. Wannan ƙasa ta ci mutuncin manzan Allah, amma wani yanzu yana ƙoƙarin ya bata kariya, wani ma yana ganin dan me yasa ake wannan maganar, saboda ba shi da imani, saboda bai ɗauki manzan Allah a matsayin komai ba. Sannan muna kira ga dukkanin musulmi da kowa ya barranta daga wannan abin ya kuma kyamaci kasar Faransa, domin ta ci mutuncin manzon Allah, ta taɓo mutumin da ya fi kowa daraja a duniya. Musulmai da kafirai duka sun yi shaida. Akwai makafirin da ya rubuta littafi ya sa mutane 100 a duniya wanda duniya take ji da su. Farkon wanda ya fara ambata shine Muhammadur Rasulullahi. Yace shine mutum na farko da duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Nace Allah yayi gaskiya, wal haqqu ma shahidat bihil a'da'u. Gaskiya ita ce wanda hatta makiya sun yarda da ita. Gaskiya kenan wanda har makiyinka ya yarda da ita. To saboda haka mu kaurace musu, mu watsar da kashin su, mu koma mu yi amfani da kayan kasashen da suke mutunta addinin mu, suke mutunta manzon mu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zamu yi, ba hayaniya kan titi, ba zage-zage ba komai ba. Mu ɗauki matakai na karya tattalin arzikin Faransa. Ya Allah muna roƙonka, wanda ka ɗora kashin bayan ƙasashen duniya, Allah ka karya kashin bayan tattalin arzikin kasar Faransa. Ya Allah kar ka ƙara bawa Faransa dama, Allah ka nuna misali akanta akan wannan mutuntun da ta manzon Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka haɗa mu da manzon Allah a gobe kiyama.